nan abubuwa guda biyu gefe da gefe da ke yan kamar kwallon lemu haka girma suke sai su zama ƙari sai su fito sai su ainihin daddafe farjinta dama da hagu na ɗaya kenan. Na biyu wannan fata da take kan wannan zanko ita kuma bushewa take sai ta zama kamar wani busasshen tantani, to ita ce sai malamai suka ce sai ta haifarwa da mace ɗayar ɗabi'a guda biyu, ko dai ƙin namiji saboda in namiji ya je zai saka azzakarin shi a farjin sai waɗannan abubuwan su rinka mata zafi sun zama kamar wani gyambo ne, kamar wani ciwo ne, ko kuma sai su rinka mata ƙaiƙayi ba za ta ji daɗi ba sai namiji ya sadu da ita, don haka sai zama tutur da'iman abadan sai ka ganta tana son jima'i. Jama'a kun fahimci illar da ke cikin rashin yi wa ya mace kaciya ko? Kuma kun fahimci muhimmancin da ke ciki. To da suna Allah mai rahama mai jin kai, da fari idan har malamai sun yarda su magada annabawa ne, to ya kamata su tafi akan tsarin nan na fas'alu ahala zikiri in kuntum la ta'lamuna, saboda manzanni ma da suka gabata ba komai suka yi gaba gadi ba. Abubuwa da yawa mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabban shi su je su koyo a gurin waɗanda suka iya. Shi kanshi ya nemi shawarwari abubuwa da suka shafi duniya wanda bai sani ba, ya nemi sani kuma an sanar da shi. So me yasa mu kuma a zamanin mu malaman mu za su gwada su suka san komai? Sai kaga wai malami shi zai yi fashin baki akan siyasa, malami shi zai gaya muku wa za ku zaɓa, malami shi zai fashin baki akan tattalin arziki, malami shi zai fashin baki akan kiwon lafiya. Gaskiya an saba da fasalu ahalar zikir, saboda idan baka sani ba kuma ka ce ka sani, ka ɗora mutane akan abin da ba shine ba daidai ba, ka zalunce su kuma wallahi a ranar lahira sai Allah ya yi muku hisabi. Musamman ma da suka ɗauki yadda suka baka, kasancewar mu a ƙasar nan tamu addini yana da matuƙar tasiri. Malamai a kiristanci da musulunci ana ɗaukan maganganunsu kai tsaye tamkar maganganun Allah, kuma ko da son zuciyarsu suka faɗa, idan suka faɗa sai a zaci ai kawai ko dai ƙalar lahu ko ƙalar rasul ko wani abu makamancin haka a cikin wasu addinan. So yanzu dai ba tare da na cika muku surutu ba, ya kamata mu yi magana akan kaciyar mata, kamar yadda shi Sheikh Albani ya yi nashi ta'aliƙin wanda ya shi a mambari na Islama, kuma mutane da dama za su yasar da maganar likitoci, ko da likita ya zama consultant kai ko ya zama professor a wannan fannin, tun daga malamin addini ya hau kan mambarin addini ya faɗa, to abin da ya faɗa da yawa daga cikin mutanen mu shi za su yi amfani da su watsar da na wancan masani a wancan siga. So da fari akwai wasu tambayoyi guda uku kamar haka: mecece kaciyar mata? A ina ake yin kaciyar mata? Me kuma yasa ake yin kaciyar mata? Wayannan cikin ikon Allah na samu wani rahoto na BBC da aka wallafa a shekara ta 2020 kamar yadda kuke ganin shi a fuskar wannan waya, wanda ya yi ƙoƙarin amsa wayannan tambayoyi. Kamar yadda za ku iya ganin ga hoton wata mata da ake kira da suna mayankiya, saboda ƙwarewarta wajen yanke dimbaru na gaban al'auran mata a birnin Mombasa na ƙasar Kenya. So yana da kyau mu sani cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa akwai kusan kimanin mata miliyan 200 da aka yi wa kaciya daga cikin mata da suke raye yanzu haka. Ina magana akan daidai lokacin da aka wallafa wannan rahoton. Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta ware ranar 6 ga watan Fabrairu na kowace shekara don nuna kyama ga yin wannan aika-aika. So kamar yadda wata mata ta shaidawa BBC ta ce an yi mata kaciyar mata tana yar karama, a lokacin kakata ta faɗa mata cewa abu ne da ake yi wa kowace ya mace domin yana tsarkake su. To mecece kaciyar mata? Kaciyar mata ita ce yankewa ko cire wani bangare da ke wajen al'aurar mata. Ta kunshi yanke dimbaru, kuma hukumar lafiya ta duniya ta bayyana ta a matsayin duk wani abin da ka haifar da rauni ga al'aurar mace,
ta wata hanya ba ta likitanci ba. Kaciyar mata haɗari ce ga mata kuma tana yin illa ga yadda mata ke ɗaukar kawunansu, in ji wata mawallafiya a intanet mai suna Omnia Ibrahim. Tana mayar da mace kakkausa kamar kankara. Tana mayar da mace kakkausa kamar kankara. Ba za ki ji ƙauna a ranki ba, ba za ki ji sha'awa ba, in ji Omnia. Omnia ta ci gaba da cewa ta yi fama da matsaloli da ke da alaka da kaciyar mata a tsawon rayuwarta a matsayinta na baliga. Bishara ta shaida wa BBC cewa an yi mata kaciya ne tare da wasu yara mata 4 a Kenya. An rufe mata ido sannan aka ɗaura hannayenta ta baya, aka buɗe ƙafafunta sannan aka fito da bakin al'aurarta. Bayan wasu mintoci sai ta ji raɗaɗi. Ta yi kururuwa amma ba mai jinta. Ta yi ƙoƙarin fincike ƙafarta amma sai ta ji wani ƙarfe ya rirriƙe ƙafafunta. Ta ce akwai ban takaici, yana daga cikin aikin fiɗa mafi tsanani da haɗari ga lafiya. Ta ci gaba da cewa sun yi mata amfani da askar da aka yi wa sauran 'yan matan amfani da ita. Babu wani abun kashe raɗaɗi sai wani ganye. Akwai wani rami a ƙasa da aka sa ganyen a ciki. Sun ɗaura ƙafafuna kamar yadda wata akuya wakin ji kamar wata akuya, sannan suka shafe mani jiki da ganyen. Daga nan sai suka ce a kawo yarinya ta gaba, sannan suka ɗauki yarinyar ta gaba da za a yi wa kaciyar. Jifa aika kaciyar mata iri 4 ce. Nau'i na farko shine cire dumbaru gaba ɗaya tare da fatar da ke kewaye da ita dumbarin. Nau'i ta biyu ita ce cire dumbarin ko wani ɓangare nasa tare da cire fatar da ke zagaye da farjin mace ta ciki. Nau'i na uku yankewa tare da sauyawa fatar farji yanayi. Ya haɗa da ɗinki ta yadda ake barin wata ƙaramar ƙofa domin yin fitsari kenan. Wannan nau'i na da tsananin zafi da tashin hankali tare da haifar da cuta ga fata. Ana toshe ƙofar farji da mafitsararsa, sannan a bar wa mata wata 'yar ƙaramar ƙofa domin yin fitsari kamar yadda na faɗa, da kuma fitar jinin al'ada. Wani lokaci ƙofar kan yi kaɗan har sai an ƙara girmanta domin a iya abin da ya shafi a ma'amala aure. Kaga haihuwa ma ba za ta yiwu ba a nan, dole sai an yi ƙari ko an farka. Kai akwai nau'i na 4 ma dai gashi nan. Me yasa ake yin kaciyar mata? An fi ambaton al'ada da addini da mummunar fahimta fiye da lafiya a matsayin hujjar yi wa mata kaciya da sunan hanyar kare budurcinsu domin su samu auruwa da kuma ƙara musu ni'ima wurin saduwar aure. A wasu wuraren kaciyar mata wata al'ada ce da ake yi a yayin shiga matakin balaga da kuma matsayin sharaɗin aure. Duk da yake babu wata fa'ida a likitance da kaciyar mata ke da ita, al'ummomin da ke yin ta sun yi amanna cewa akwai buƙatar yi wa mata ita. Suna kuma kallon mata da ba a yi musu ba tamkar marasa lafiya ko marasa tsarki ko kamala. Galibin matan ba da son ransu ake yi musu kaciyar ba. Ƙwararru a fannin lafiya ta duniya na ɗaukar kaciyar mata a matsayin cin zarafi da tauye haƙƙin mata. Haka kuma ana ɗaukarsa a matsayin cin zarafin ƙananan yara a duk sadda aka yi wa yara ita. A ina ake yin ta?